Yawwa. Ga wannan ɗin maza ko sai ka je ka saya. To yanzu likita a ina ne zan siya magani? A ka je Bala mai jama'a pharmacy. To amma likita me yasa kake so na je Bala mai jama'a pharmacy? Tunda akwai chemist da na saba zuwa siyan magani. Ka je can saboda kayan su yana da kyau da inganci. To shi kenan insha Allah. Ka gane? Da na gode. Bala mai jama'a pharmacy. Bala mai jama'a pharmacy. Na masu siyan magani, ku zo jama'a pharmacy. Ku zo kuma dan kuji, ku zo jama'a pharmacy. Wannan haka yake. Bala mai jama'a. Suna da ingantattun magunguna masu inganci da rahusa. Ku gargaɗo Bala mai jama'a pharmacy da ke jikin babban masallaci kusa da kofar gari daura da gidan Baba Tela da ke garin Azare. Ko ku tuntuɓe mu akan lambobin waya kamar haka. Zo jama'a pharmacy. Akwai gagarumin mas'ala a ce mutum ya shiga cikin gidan tare da iyalinsa da wani. Kuma sannan wannan din ya zama wani mutum ne da suka yi soyayya da wannan iyalin nasa a baya. Wai Nadiya ce ba za ta yi aure. Aure? Su ka riga da ka san komai fa. Wannan auren je kana yi ka ne. Kawai na yi wa mahaifina biyayya ne saboda yana so ya auren da ni. Shi haka aure yake hajiya. Bakin cikin sa ya fi farin cikin sa yawa. Allah ya maka albarka da kai barar da baka ka sake ta. Hajiya da na san haka aure yake da ban yi shi. Mafiya yawansu hankalinsu a bushe ki. Saki da mutunci. Wataƙila sai ka aure wacce za ta zage mu. Matuƙar wannan auren idan har zai zama wata sanadiyar rubucewar abokantakar mu ko kawo matsala a cikin abokantakar mu wallahi gwara a rabu. Kuma wannan besi din ba shi da abokin hamayya kuma sarki. Sarki ya tabbata ga wanda ya halicci wannan bawan Allah. Hakan Ubangiji ga baki ɗaya ya halicce su. Na gode maka. Allah ya nuna min auren wannan yaro. Dakta. Shi ne ya ɗauke ta suka fita. Anya ba samarin ta ne malam ba abokanai ba. Saboda kun da aka bukanta ta kan da muje waje sai ka je mana ka sanya. Zai dinga kushe shi a gurinka. Kai ka ji ganin da Allah abin da yake faɗa? Ban yarda da ku ba. Waye jafara cikin ku? Wannan besti din ba baya cikin layin samarinta. Rai kuwa mun yi soyayya da ita tun tana rayuwa. Allah bai kaddara ni zan aure ta ba. Dan ka din mulkin ka, inda ni ce ba za ka same ni ba kuma ba za ka aure ka. Allah sarki, ai ka wuce aboki sai dai a kira ka da dan uwa. Kuma na shigo wannan motar naka ne ba don komai ba saboda ina so kawai da kashe ka. Lillahi wa inna ilaihi raji'un. Su mata an halicce su da kashin haƙarƙari ɓangaren hagu na ɗa namiji kuma kashin haƙarƙarin magunmu na sama. Lillahi wa inna ilaihi raji'un. Na yi masa allura yanzu. Ita masa ya dan samu heart relief. Ya dan samu bacci yanzu da awa biyu. 2 hours kuma? Ke kin fara jayayya da ni ko? Duka an babban office. Malam. Besti kenan. Ai a ko ina kai dan uwana ne. Ba zan taba maka hijabi da cikin gidana ba. Rashin sanin shi ke janyo wasu. Sallallahu ya gaya mana shi idan ka ji daɗi da su ta wannan bangare to kai har da kai hakuri da su ta wannan bangare dan sai sun yi maka. Besti? Oyoyo!
Sai ka sake ta, sai ka sake ta, sai ka sake ta sannan barka. Na san matata komai take min, ita yi min laifi haƙuri take ban. Ina gare ta murmushi take min, bai raba ni da ke ba zai iya ba. Alkawarin da mun kai sai kwai cikawa, mu mai sake su kai rikewa. Mu ma muna so mun kai sakewa, zaman ku tare ba zai yi kyau ba. Rana da zafi inuwa da kuna, saki na aure yana da kuna. Zo mu zauna mu saba da juna, rabuwa ta aure ba daɗi bane ba. Dole ne in ɗauki mataki, domin kun so raba sunnar ma'aiki. Me yin hakan zai sha duka da kulki, bukatar ku ne ba zan iya ba. Wayo ni wayo ni wayo ni wayo, wayo ni wayo ni wayo ni wayo. Sai ka sake ta, sai ka sake ta, sai ka sake ta sannan mu barka. To mu dan samu na jin ka. Kana ji ko? Yanzu nan daga ganin nan a gidanka ne. Ba da Allah Allah kuwa. Baga ko kula ba kai na ma. Wallahi gidanka ne ya zuwa dare. Na gani. To abin da ke so in faɗa ma. Wannan bidiyon ka bar lambar na tura yarinya ɗazun da na duba a WhatsApp na ga ta kalle dan Allah kai masha Allah ka san kuɗin dai ta kalla yanzu gidan nan san a haɗe yake da bala'i kai ma kuwa in ko a haɗe yake da bala'i to mu yau ranar yau Allah sai masha Allah wallahi abin da yake so mu faɗa ma ka tsin da lokaci kuma na tabbata yana cikin wannan in ma ya je aiki bai dawo bane to yana dawowa zai ga wuta ta tashi a gidan garanti saboda haka na garzayo a guje zan tafi gidan je da dama zaman gorincin nan shi ma wallahi ya dana zai dana ni ma dama yanzu haka bakin cross za a kai ina jira mai abun hawa ne sai ga ka Allah ya kawo ka ni ina ga tunda ba wani uzuri ne ma mai karfi ba ina ga gun ka zan yi kawai mu juya mu ci gaba da celebration kawai gaskiya yau za mu je ne warka jami'a walke kawai a yau sallah yau ranar sallah kuma yana can zai kwanan bakin sabai shi kawai kuma ka san wani abu da sai na ƙara minti 5 ba zan same ka gidan ba za ka same ga ban ƙarisa gidan magana na kanka wallahi kawai dai Allah ya yi sai mun Allah ya yi sai mun haɗu ina ga zuwan nan kusan nan taka kawai na ga mu koma gidan kawai na hakura ga abin da ya mutu Allah mu je kawai mu ci gaba da celebration ta yi min laifi haƙuri take ban ina gare ta murmushi take min bai raba ni da ke ba zai iya ba alkawarin da mun kai sai kwai cikawa mu mai sake su kai rikewa mu ma muna so mun kai sakewa zaman ku tare ba zai yi kyau ba. Assalamu alaikum. Mai shari'a sunana Inspector Muhammad Sani wadda nake division din Bafarawa. Ni ne aka kawo min kitsin waɗannan yaran da suka samu matsala a junansu suka ɗunguma suka zo wajena aka kawo min su ofishina na ga cewa da buƙatar mai shari'a mu zo gare ka domin a warware matsalar da take faruwa. Ita tana da aure mai gidanta na baya suka samu matsala aka mata gaiba ma'ana aka bata dama za ta sake yin wani auren to daga bisani bayan ta yi wani auren mijinta ne yanzu ya bayyana na daɗin kai ya bayyana to akan haka naga cewa duk wannan cece ku ce da ake ta yi akwai buƙatar a samu kyakkyawar fahimta a tsakani sun ci to bari mu zo gare ka amma kafin nan mai shari'a wa'annan yaran suna faɗa ne har da makamai wadda ina gudun abubuwan da za su iya biyo baya sakamakon matsalar da take tsakaninsu na ga cewa da buƙatar kotu mai adalci ta duba wannan lamari don ta warware shi cikin sauki bisa ga tsari na shari'a kuma yadda nake bayani wannan dai ita ce matar da ake magana a kanta mai suna Maryam ita ce ake rigimar do a kanta
wannan dan uwanta ne shine ya zo, sannan wancan shine tsohon mijinta, wannan kuma da kake gani mai shari'a shine sabon mijin da ta yi aure da shi. Duk da ma cewa yanzu ba lokacin aiki ba ne, na ga da yiwuwar ko datuwar mu zo gare ka mu biyo ka gida don mu sanar da kai halin da ake ciki. Assalamu alaikum. Hidima mai shari'a, alal hakika wannan Maryam uwa ta ce, shi kuma wannan tsohon mijinta ne wanda ya aure ta sama da shekara 4, kwatsam sai ya bar gari da zimmar neman kuɗi. Sama da shekara 4 an neme shi, an shiga birni ba amo ba labari, wanda hakan ne ya sa muka zo mu da Maryam da 'yan uwana muka sanar da kai, ka ba da umarni a yi mata gaiba, in ta samu wanda take so sai a aura mata. Shine aka aura mata wannan bawan Allah da yake zaune a birni. Yanzu suna cikin zama na amana na aminci, kwatsam sai muka ji wannan ya dawo gari, wanda har ya ce shi gidan wannan ya ci kume shi da fada, suna kokarin su yi dauki ba daɗi. A wannan dai aka sanar da mu har aka tafi zuwa police station. Wannan mai girma inspector shine ya ɗebo mu muka dunguma muka tafi gare ka. Ranka shi daɗe ni ne mijinta, kuma ranka shi dai ina so a min adalci a karɓa mini matana a haɗe shi, saboda kawai ina dawowa na zo na same ta da shi wannan bawan Allah sai yake she mini wai lalle shi ya aure ta matan shi. Ranka ya daɗe a taimaka a karɓa mini matana, saboda mutanen nan ba sa nema na da alkai. Wallahi ba zai yi ba, wannan maganar ƙarya ce, wallahi ban yadda da wannan maganar ba. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم والصلاة والسلام على سيدنا رسول الله صلى الله تعالى عليه وسلم وآله وأصحابه تسليما إلى يوم الدين. tabbas wannan bayar Allah watannin baya da suka wuce zuwa wata 4 ko sama da haka, ta zo da ita da ɗan uwanta sun zo sun same ni a nan, sun kawo mun korafin cewa akwai mijinta da suke tare suke aure, an neme shi an rasa, ya bata dabo, an neme shi an rasa shekaru ɗaya shekara 4 ba shi ba labarinsa, ko ya mutu ko ya raye su dai ban sani. To a tsarin shari'a ta musulunci shine idan mijin mace aka neme shi aka rasa na tsawon shekara 4, to musulunci yana ba ta dama a mata gaiba. Munan kotu muka rubuta gaiba a bata, ma'ana a bata damar yin aure don ta aure. Sai dai Allah bashi kuma daga baya in Allah ya bayyana shi wancan mijin nata tsohon mijin ya dawo lafiya kalau kuma yana raye ba a haukace yake ba komai ba, wannan kuma shari'a nan mata ba ta dama ta zaɓa cikin biyu, ko ta zaɓi tsohon mijinta ko kuma ta zaɓi sabon mijin. in tsohon miji take so to sabon miji sai ya haƙuri, in kuma sabon mijin take so shi kuma tsohon miji dole ya haƙuri, saboda haka shari'a ta tanadar mana a matsayin mu na mu musulmai. Da haka yanzu tun da Allah ya sa ga ta tana nan, za mu tambaye ta ta faɗa mana kuma gaskiya tsakaninta da Allah. A sunan naki Zainab ne ko Maryam? Maryam. To a yanzu kotu ne muna, ni a matsayina na alkali kin san ba wasa, ba kuma za mu zanna nan ne mai ta ɓata lokacinmu muna ajiya da ba. Ga dai mazajenki guda biyu duka sun bayyana, ga tsohon mijinki na da ga kuma sabon mijinki. Da haka yanzu kotu tana umartanki ki zaɓi tsakaninki da Allah. Waye yanzu kike so, tsohon mijinki na ba kike so ko sabon mijinki? Domin kotu ba ta tilasta miki cewa dole sai kin koma gidan mijinki na da ko kuma tana da sabon mijinki ba. Wannan zaɓinki ne, ra'ayinki ne, shari'a ce ta musulunci ta baki wannan dama, amma ki yi adalci. Da haka wannan shine abin da muke so mu ji daga bakinki. In sabon mijinki ne to dama kuna tare, in kuma tsohon mijinki ne to shi sabon miji sai ya haƙuri ki koma hannun mijinki na da. Allahu ta'ala alam. Wannan dai shine gwargwadon hukuncin da mu muka sani.